masu kallon barkanmu da saduwa a cikin wannan shirin da suna daga cikin Kannywood. Ni ce taku Zainab Bango da aka fi sani da Zainab Fayin Banki. A yau na yi babban kamu. Da yake an ce waka a bakin mai ita ta fi daɗi. Malam masu kallon mu za su zo su ji sunanka. To, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai suna na Sagir Mustapha dan yaro, an fi sani na da Sagir Baban Hausa. Na farko dai ni an haife ni a Kabala Fastin a lungun Liman kuma a gidan Liman. Sannan na taso a cikin wasu shekaru da basu wuce 40 ba. Na taso na yi makarantar firamare ta Katsina Road Primary School wanda ke cikin garin Kaduna ya santa. Na yi secondary school a Kaduna, duk da ni na je wasu makarantun, sannan kuma na yi a FCE Zaria, sannan na yi wasu kwasa-kwasai da dama a waje wanda tun muna ƙanana muka fara kunce muka gaji ta wannan harka ta fina-finai wacce har yau muke cikinta, wacce a cikinta har mun yi aure a ciki, har mun hayayyafa kuma har yanzu muna cikinta. To yanzu a cikin wannan masana'antar wani rawa kake takawa? Alhamdulillahi, rawa inda na fi shahara ya kamata in yi magana a kai. Mafi yawancin jama'a sun sanni a fannin waƙa ne. Lokaci a baya da na kalli halin da masana'antar take ciki, kowa ya tashi sai ya ce 'yan fim ba su da ilimi, 'yan fim ba su da ilimi. So hakan ya jawo sai na ce to bari in nemi ilimin abin da nake ganin zan iya yi. So don haka na yi karatuttuka, ina da certificate akan training na directing, na yi training akan sound engineering, na yi training akan editing, sannan kuma na yi training akan costume, na yi training akan production manager. Ya za a yi ma in yi managing production ɗin, because in baka san ma za ka yi managing production ɗin ba, film ɗin ma ba zai yi ba. At the same time na yi training akan continuity, wanda wa'annan duka training ɗin na yi su ne domin ganin na sami iliminsu kamar yadda ake cewa 'yan fim ba su da ilimi, ya zama to ina da ilimin akan abin. To ba kuka bari mu fara daga fannin waka. Ta yaya aka yi kasance kanka a matsayin mawaki, kuma wani abu ne ya janyo hankalinka zuwa waka? Yadda na tsinci kaina kuma a cikin ita harkar waka, ita ta fara ne kusan tun daga gida, tun daga mataki na Islamiyya. Muna waƙoƙi musamman na madahu na yabo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda daga nan har zamani ya zo aka fara shiga waƙoƙin fina-finai, wanda shi ma kasancewar kusan mun tashi iyayenmu da yawa suna harka ta media, so fim ɗin da ya tashi zuwa sai ya zo ta hannunsu, wannan ya ja sai muka tsinduma a ciki. Daga ƙarshe kuma ta zama sana'a, inda muka koma kusan cewa waƙoƙi na siyasa da sauran na jama'a da aure, duk dai ga sanan fannin na waƙoƙi da suka karkasu wanda ya gona. To yanzu a ganin ka kenan kowa zai iya yin waƙa? To kowa zai iya yin waƙa, ba kowa kuma zai iya yin waƙa ba. Ita waƙa dai baiwa ce, ko kuma in ce tana da kashi biyu. Akwai waɗanda suke baiwarta suke da shi, akwai wanda kuma koyanta suke yi. So ga wanda Allah ya sa zai iya koyo, kin ga zai iya koya. Ga wanda kuma Allah ta'ala ya ba baiwarta, to kawai ya taso da ita ne. Amma abin da na fi lura da shi, mafi yawanci wa'anda suke da baiwarta su suka fi yawa mu a nan mutanen da muke mu'amala da su. Masu koyan ba su da yawa. Sai dai abin da kuma na ƙara lura da shi shine da yawan jama'a ko kuma da yawan mawaƙa ma ba su san baiwar da ke jikinsu ba. So yawanci suna buƙatar orientation, wato a kan waƙar. Ita baiwar ga ta a jikinsu, amma su sami ilimin da za su iya amfana da ita baiwar. To Baban Kausar, a cikin waƙoƙin da na yanzu wanne ne ya fi sauƙi? To idan ana maganar mawaƙan da mawaƙan yanzu, abu biyu ne mabambanta. Mawaƙan da
a tsari na adabi su ne ake cewa mawaƙan baka. Mawaƙa ne da suke tattare da hikimarsu da fikirarsu a ƙwaƙwalensu, yanzu kawai za su tsaya su kalle ki kawai a ce yanzu muna so ku Zainab waƙa, kawai su dinga zubo yabo da waye, suna da azanci sosai. Su ne mawaƙa, yanayin mawaƙan da a ƙasar Hausa ne su ake cewa mawaƙan da ɗin. So wa'annan mawaƙa za ki ga su ne irin su Mamman Shata, su Ɗan Kwairo da makamantansu. Za ki ga zubo ta suke a ka, amma kuma saboda idan Allah ya tara musu azanci, su za ki ga suna fitar da maganganu wanda hatta sai ki ga doktoci da waye ma suna nazari a kansu. So kin ga wannan kenan. Ita kuma waƙa ta yanzu waƙa ce da take akan wazani na rubutaccen adabi wanda yake da ƙa'idoji, wanda yawanci zan iya in na ɗan koma baya zan iya cewa sun samo asali daga kusan in ce rubutun Alƙur'ani mai girma. Yadda Alƙur'ani ya zo kika kallon aya misali in kika kalli irin suratul Maryam da wasu makamantansu za ki ga sun zo da kafiya ma, surorin suna ayoyin na tafiya da kafiya. To daga gurin marubuta suka aro sai ya zama aka yi ma ita, aka taskace ita waƙar, aka yi mata wazani, aka yi mata tsari, za a ce mata nan kafiya, nan gaba kaza, nan waye, aka yi musu ƙa'idoji dai. Sai ya zama mafi yawancin mawaƙan zamani sun tafi sun aro wannan rubutaccen adabin, a kan shi suke tafiya. So don haka za ki ga idan mawaƙi ya ja ɗango, za ki ga idan ya sauka to ɗangon da zai biyo bayan shi za ki ga girmansa ɗaya, tsawonsa ɗaya. Su kuma saɓanin su Shata za ki ga suna iya zarcewa, ko kuma a nan su yi ɗango biyu, a na gaba su yi uku, a miliyon mai zuwa su yi ɗaya, yawo suke yi. So mu ko a wajen wannan ta zamani in kika ga an yi zarce sai dai irin abin da ake ce makaran baiti, shine a ɗan tsallaka, amma dai duk wannan za ki ga wani abu ne da tasowa yake yi a cikin waƙa. So don haka ni ina ganin in aka ce meye bambanci tsakanin waƙar da ta yanzu ko kuma waƙar baka da ta rubutacce, ina ga wannan a matakin farko zai iya zama shi ne bambanci. To a cikin abubuwan da ka lissafa min daga bawon da duka ka iya su, kamar su waƙa, editing, production manager, to yanzu a ciki wanne ne ya fi baka wahalan yi? To idan ana maganar ban wahala a cikin aiki, ai daga inda aka ce production manager, aikin san daga nan ta kai ƙarshe. As a production manager, duk wani mutumi da yake wurin cikin production ɗin nan ba kai za ka tabbatar da ya ka gudanar da ce ka kula da rayuwarsa, ka ba shi haƙƙinsa, ka ba shi duk wani abu da kariya da za ka ba shi domin ya samar maka da aikin ka, sannan kuma aikin ya tafi lafiya. So gaskiyar magana babu wani aiki da ya fi production manager wahala ni a gurina. Akwai abu na gaba wanda yake kamar in ce directing. Tun da nike ban taɓa directing in ba album na waƙa ba wanda na ba kai na credit, sai dai in zama assistant director. Me yasa nake zama assistant director? Saboda shi directing da kike gani shi ma wani abu ne da kwakwalwa ke aiki, kai kake fassara labarin da ke cikin fim. So ina zuƙewa ne, dalili da ina kallon idan ina a matsayin assistant to zan ba da gudunmawar da shi director na idan ya cooperating za mu cimma gaci a aikin. Amma idan ya zama ni ne director, ni ba kowa ne kila zai bani shawarar da ni zan ba director a matsayin assistant ba. So wannan abin yasa nake gujewa, ba don ina tsoro ba, a'a domin mu sami abin da ya kamata. So duk wanda ya zo aikin zai ga ai kamar ni ke directing din, amma kuma a credit zai ga ba ni bane saboda ga director can. Amma dai in dai maganar ban wahala ne, gaskiyar magana production manager ne. Editing ya zama kamar jinin jikina. So shi abin da kawai ban so in ina editing mu'amalan mutane, mutane su zo su tsaya kaina, shine ba na so. Don haka idan ina yin shi nakan kokarin keɓe kaina, saboda shi ma wani abu ne da za ka haɗa can da can, so kai ma kwakwalwarka ce ke aiki sosai a daidai wannan lokacin. So shi ne wannan. Wani ya taɓa ce min yawancin mawaƙa sha'irai ne, shin da gaske ne? To, idan ana magana mawaƙi sha'iri kalma ɗaya ce,
Bambancin kawai in ka ce sha'iri ka yi amfani da kalmar larabci, in ka ce mawaƙi ka yi amfani da kalmar hausa. To amma na san ma'anar abin da mutane ke ƙoƙarin faɗi da haka. Abin da suke ƙoƙarin faɗi shine aka ce sha'iri ana nufin mawaƙin madahu mai waƙa ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. So yawanci da an ce ai wane sha'iri ne wurin kawai ake kaiwa mutane nan suke fahimta. To wannan ya samo asali ne da mafi yawanci za ki ga an fara waƙar ne daga Islamiyya. Daga waƙoƙin Islamiyyu wannan zamanin ya zo sai aka shiga. So don haka shi ya sa mafi yawancin mawaƙan kike tsintar cewa sha'iran ne a baya, ma'ana sun yi madahu. In kika ga mutum bai tsinci kanshi a wannan ba, to a studio ya koyi waƙa, kila ya je yaron studio ne yau da gobe, tunda abun ya zama na ilimi ne kawai bambanci. A cikin waƙoƙinka wacce ce ka fi so, saboda na san dai dole a samu wacce ka fi so a cikinsu? To, ni a gaskiya yanzu ka ce min waƙa nawa ne a duniya, gaskiya ka bin wahala. Saboda gaskiyar magana ban ma taskace adadin waƙoƙin da ne ba. Amma dai ina da wani adadi wanda yake na san a taskace, amma dai gaskiyar magana ba zan iya faɗin da adadin waƙa ta a duniya ba. Sannan maganar waƙa wacce ka fi so a duniya cikin waƙoƙinka, su ma dukansu suna da fagage. Alal misali, kila akwai waƙa da na yi ta madahu, kila a ciki a ce a waƙoƙinka na madahu wacce ka fi so, a waƙoƙinka na siyasa wacce ka fi so, a waƙoƙinka na faɗakarwa wacce ka fi so, a waƙoƙin aure wacce ka fi, haka wannan category ɗin. Kila in aka yi haka in iya tsamowa, amma yanzu in tattara waƙoƙina a cikin kasko guda in tsamo ɗaya in ce ita na fi so, kamar shi ma zan ba kai na wahala sosai. Amma dai kila su masu jin waƙoƙin za su iya cewa ga wacce suka fi so. Yawwa. A cikin waƙoƙin madahu wacce ce ka fi so, kuma a cikin waƙoƙin faɗakarwa ita ma wacce ce ka fi so? Kamar yadda na ce, ni ban da zaɓi akan ga waƙar da na fi so, amma dai a cikin waƙoƙin madahu akwai waƙar da kamar idan ina yin ta na kan fi samun nutsuwa a kan kaina, to kila idan na ɗauke ta na sa ta a wannan ma'aunin, kila ta zauna, ba don kuma saboda kada jama'a su ce ina ta zuƙewa ko ina kaucewa. Akwai wata waƙa da na yi ma Sharifai, so wannan waƙar ina son ta sosai. Ina cewa yau gidan ma'aiki zani na doka tamburana, na gaida ku Sharifai ‘ya'yan Faɗimatu Zahra. Ya Ubangiji na da ikonka nake iyawa, da imani abin riƙewa. In ka hane ni kukan abinci ko tufar sakawa, in ka tsare musu kai na manta da ita ce da zo da daɗewa. So wannan waƙar ita ce waƙar da a madahu ina yin ta ina samun natsuwa sosai gaske. Sai kuma idan muka dawo waƙoƙi na gari, to su sun cika yawa ne, amma dai akwai wata waƙa da nake cewa in dutsen fashin ta ma hana kirda do uban dawa ki jura kwari tofa. Wannan waƙar abin da ya sa nake son ta, shi wanda nake mawaƙar shi nake yi mawaƙa, amma kaina nake gaya ma, labarin kaina nake bada. Wata matsala ce da ta samu da ni ko take kan samuwa a duniyar waƙa, so sai ya zama ita nake fassarawa. Shi mutumin da na yi mawaƙar idan yana jin waƙar yana jin ina ba shi labarin halin ɗan adam ne, amma kuma ni ne nake gaya ma kaina halin ɗan adam. Akwai inda nake cewa
Uban dawaki tun da na mawaƙa waɗansu zuciyarsu ba ta so ba, sai hasada da suka ko yaushe ganin su wai ba zan iya motsi ba. Uban dawaki ba zan fari ba, maƙogwaransu bai irin nau ba. Fikirarsu ko ta kai rini, azancinsu bai irin nau ba. Tunaninsu komai zurfinsa, sa'ayinsu bai irin nau ba. To haka dai ne ta faɗi yin wato sun tilasta ni, sun tunzura ni har ina kurin da bai kamata in yi ba. So wannan abun wannan waƙar idan ina jin ta tana kamar dai tana shajja'a ni, tana ƙara min ƙarfi. Ina jin cewa na kai wurin da wasu ke tunanin ban kai ba. To ya kake ganin muhimmancin mata a ganin ka, domin su suka fi kowa sauraron waƙoƙi? To hakikanin gaskiya mata suna da matuƙar muhimmanci a gurina. Dalili kuwa shine bayan matsayinsu ma na masu jin waƙa, Allah ta'ala ya yi mata kuma ya karrama su, ya ba su wasu damammaki da baiwa iri daban-daban. Tun lokacin jahiliya mata suka samu matsala ta inda aka ya zama an ƙasƙantar da su, wanda har sai lokacin zuwan musulunci Allah ta'ala ta harshen manzansa sallallahu alaihi wasallama ya bayyana darajojin mata, wanda kuma daga gurin suka samu yanci, suka zama abin alfahari a ko'ina. So wannan dalilin yasa ni da na kalli, bayan da na kalli can matsaya ta addini, na zo na kalli zamani ma bai kyala matan ba. Zamani ma sai har ya kai ga zamani yana nema ya wuce gona da iri, ya nuna matan ma sun fi mazan a wasu kwadajen. To ala ayi halin mun san ba zai taɓa zama hakan ba, amma dai mun san musulunci ya ba su matsayarsu. Wannan dalilin ya sa na yi waƙoƙi wa mata da dama, amma dai waƙar da take kan sharafi a yanzu ita ce wata waƙa da na yi wadda nake cewa mata adon gari. Mata adon gari a radoni ba na na mata, komai na ci gaba a rayuwa na da sai da mata. Wannan na yi ta domin su, kuma sadaukarwa ce domin su. To masu kallon za su zo su nishaɗi da wannan waƙa taka, kamar yadda suka gani ma ina nishaɗuwa yanzu, sai in ce mu je mu komai na ci gaba a rayuwa na ga sai da mata. Ya Zuljalal wal ikrami, sarkin da bai da farko, wanda bai da karshe, ya Allah ka dade ni karko. Hikima da baiwar yin waka Ubangiji ka ninko, ka karfafe ni dan manzan Allah da ya zarce kowa. Goyon ciki a haife har raino kun san yana ga mata, gun haihuwa da cututtuka da ke kisa ga mata. Yoyon fitsari, hawan jini suna matsa wa mata, ga tarbiyya ta yara cikin gida na nan gare su mata.
ba wacce babu mata. Ina nufin siyasa ta duniya ciki na ga mata. Ku kalli malaman addini cikin su ma da mata. Mu duba 'yan jarida shahararru na duniya da mata. Ina taho batun kayan sarki a soja ma da mata. 'Yan sanda immigration custom ciki da mata. Mu kalli kasuwanci da tattalin arziki da mata. Engineers a wannan zamanin ciki har da mata. Likitoci nan ma akwai su mata, sannan sarakunan da suka yi zarra ciki na ga da mata. Na ga matukan jirgin sama cikin su ma da mata. Ba wani bangare na rayuwa da ciki babu mata. Sai da mata su ne adon gari, gishirin miya mu daina raina mata. Ina kira a ɓangaren ilimi kada a kyala mata. Inda ana batun gina al'umma dole a sanya mata. Jama'a barkanmu da dawowa, da fatan kuma kun nishaɗantu da wannan waka ta Baban Kausar. To Baban Kausar, me za ka iya gaya mutane masu kallon mu game da zagin da ake ma wanda suke cikin wannan masana'anta? To, ala ayi halin mutum kana yi masa uzuri wani lokaci idan ya jahilci abu ko ya jahilci abu yana iya faɗin duk abin da ya ga dama. Amma da al'ummar Bahaushe ta san rawar da wannan industry ta fim za ta taka a rayuwar Bahaushe, da Bahaushe bai koma gefe yana zagin dan industry ba, da Bahaushe kwansa da kwarkwatansa zuwa ya shiga cikin industry. America bayan ta yi yaƙi da Vietnam, duk duniya ta san wahalar da America ta sha a hannun Vietnam. Amma America da ta zo ta fara yin fim sai da ta ɗau shekaru fiye da 10 tana fina-finai tana nuna ma duniya cewa Vietnam ta sha wahala a hannun America. Amma kowa ya san kuma America ce ta sha wahala a hannun Vietnam. To, ita siyasar duniya da kike gani ana tallarta ne a fina-finai. Amma shi Bahaushe ya kasa gane haka, ya ma ƙi yadda fim ɗin sana'a ce. Ya ƙi yadda fim ɗin zai amfani da shi ya tallata manufar fim. A halin da yanzu Hausa take, fim ɗin Hausa yake, za ki ga wani abu ne ke nuna kawai ba kamar in ce ba fim ɗin Hausa ake ba, fim ne ake yi da Hausa. Wannan wani in na sa shi a wazanin suka ne. Ana fim da Hausa amma ba fim ɗin Hausa ba. Me yasa ake fim da Hausa ba fim ɗin Hausa ba? Saboda Hausawan sun ki shiga cikin fim ɗin su saki damar da al'adarsu za a tallata ta a ciki. So daga lokacin da wani profesa ya wani rubutu yake cewa taken rubutun wai tunanin Bahaushe. Shi tunanin Bahaushe da kike gani duk duniya babu wani wanda yake daidai sai shi. So sai ya ci wuya ne sai ya gano a'a ashe akwai wata daidan gaban daidan shi, sannan sai ya canza.
to mafi yawancin kika kalla mu koma tarihin Bahaushe zaki ga da boko ta zo 'ya'yan bayi ma ake sawa a boko, ba a sa ɗan sarki a boko, amma da aka tafi aka ga abin da aka bi yanzu kuma ɗan bawa kai ɗan talaka ba bai isa ya shiga bokon ba ya tasiri. To kullum Bahaushe haka yake, sai an ci kasuwa sannan yake shiga. Yanzu duniya da fim ake yaki, ba yakin bindiga ba, da fim ake tallar al'ada. Yau idan kika ɗauki masarautar Zazzau kawai kika ce zaki fim akan masarautar Zazzau, sai a shekarar 10 ba a gama fim a masarautar Zazzau. Idan kika ɗauki masarautar Kano, idan kika duka ga masarautu na, sannan ki koma ma'amala ta yaruka tsakanin Bahaushe da yarukan da ke makwabtaka da su. Yau idan Banifi ya zo ya tsaya, Bahaushe ya zo ya tsaya, sai ki kasa bambancewa. Yau Ungwari ya tsaya, Bahaushe ya tsaya, sai ki kasa bambancewa. To akwai wata cuɗanniyar al'ada da take faruwa a gurin, me yasa ba za a tallata ta ba? Muna da abubuwa wanda duniya ba ta sani ba, ya za a yi mu tallata su? Mu ɗauki dajin Yankari, mu ɗauki Tigadam, mu ɗauki nan Kajuri Castle da ke jihar Kaduna, mu ɗauki Matsarga Waterfall da ke nan jihar Kaduna, mu ɗauki dajin Kamuku da ke cikin birnin Gwari. Duka wasu potential abubuwa ne da za mu nuna ma duniya ta hanyar fim. Amma Bahaushe ya ƙi yadda. Yau idan aka ga kana fim, sunanka ɗan iska, sunanka mutumin banza, sunanka ka gagara, musamman mata. To wannan ba adalci ba ne, amma ina gaya ma Bahaushe, wannan saƙo ne nake gaya ma Bahaushe. In dai da rai da lafiya, akwai ranar da Bahaushe zai zo yana neman yadda zai yi fim ɗin Hausa. To inda Allah ya rufa mana asiri ma, jami'o'i a Najeriya sun fara yin digiri akan film production. To na sani da in dai ana tafiya zamani na juyawa, to in baka da wannan digirin ba za ka yi fim ɗin Hausa. Wannan sako ne nake gaya ma Bahaushe. To Baban Kausar, ya maganin waƙoƙin biki da kuma na siyasa? To alhamdulillahi, na faɗi tun a farko, ina waƙar biki, ina ta siyasa. Waƙar siyasa ma ita ce waƙar da na fi akan kowace waƙa gaskiya magana. To ko me za ka iya ce wa masoyanka? Masoya su kuma, maganar masoya ita magana ce wacce ba ta da iyakar gurbi, domin shi masoyinka ba ka da abin da za ka yi masa da ya wuce addu'a. Daga lokacin da mutum ya nuna yana ƙaunar ka, to ban san wata sakayya da za ka yi in ba kai mai addu'a ta godiya ba. Dalili kuwa, wani ai yana nan a kusa da kai, ko a gidan ma ɗaya shi bai ƙaunar ka. Aha, to masoya muna musu fatan alkhairi a koda yaushe, kuma muna ƙara gode musu, kuma lallai insha Allahu za mu ci gaba da nishaɗantar da su da aiko saƙonni na ilimi gare su daidai gwargwadon abin da Allah ta'ala ya huwace mana. Mun gode musu, Allah saka musu da alkhairi. To Baban Kausar, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ko za mu iya samun lambar wayanka? To ita lambar waya ta ai kamar fiye wata take a gani. Amma dai lambar waya ta wacce ta fi da ita nake WhatsApp, wanda in dai har ko sako ne za mu yi mu'amala ta WhatsApp, samun ta bai cika samuwa sosai ba, ita ce 08067989389. So ita ce kusan da ita nake WhatsApp. Duk sanda aka buga za a iya samun ta akan duk sanda aka rubuta sako za a samu, zai shigo ta WhatsApp kuma zan gani insha Allah za a kula. To masu kallon mu duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu mai suna na daga cikin Kannywood. Ni ce dai ta ku Zainab Bako, wacce ku sani da Zainab Banki. Sai Allah kuwa mai kowa mai komai ya kai mu mako mai zuwa, za mu zo muku da sabon bako. Ce mini da ni kike fahari. Ni za na rike kai ma
yin zance na sanar miki yawan tunanina, na karkata shi gare ki a kullum da ke nake kwana. Matso ki ganna a fuska kisan dole a ji tausaina, na ba ki zaɓi ki ba da gurbin da zan aje kaina. amshi sabona. Nisa na rike ke ma ki rike shi ne alkawari. Ka yarda na yarda ka ce mini da ni kake bahari. Saƙonki ya zo a zuciya dan ina da hotonki. Dukan tunanin da na yi a ƙarshe yakan zamo naki. A bani ke shi nake muradi hakinki zan baki. Taho mu zauna rike amana mu ƙara san juna. Nisa da rike kai ma ka rike shi ne alƙawari. Kin yarda na yarda ki ce mini da ni kike fahari. Rabon azanci waɗansu ke yi ba zan yi wannan ba. Idan na sami ka zan biyayya ba zan yi wasa ba. Biyan bukata ka ban sarauta ba zan ki karɓa ba. Ka amsa ni za ka ba sadaki ba zan ki karɓa ba. Nisa na rike ke ma ki rike shi ne alkawari. Ka yarda na yarda ka ce mini da ni kake bahari. Nisa da rike kai ma ka rike shi ne alƙawari. Ka yarda na yarda ka ce mini da ni kake bahari. Na rubuta wannan a zuciyata ki daina kokwanto. Uwa ga 'ya'ya gare ni tabbas kin yarda kin zamto. Dan zuciya tun da ta yi aiki hakinta zan kwato. Na ba ta haƙƙinta dan ta huta nike nake duba. Nisa da rike kai ma ka rike shi ne alƙawari. Kin yarda na yarda ki ce mini da ni kike fahari. Dole ne zan alfahari zan yi murna ka ci gari. Na ga ranar alƙawari dole zan ma albashiri. Na yi tunani na yi nazari zan rike maka alƙawari. Zan biyayya na yi ladabi tun da ka zama amona. Nisa na rike ke ma ki rike shi ne alkawari. Kin yarda na yarda ki ce